أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب الحل والحرام ورب مشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب ركن والمقام أبلغ لسيدنا مولانا محمد منا سلام ربنا اعطنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهب لي عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم يا جماعة المسلمين muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya saki maimaita mana irin wannan rana wato ranar da muke karatu a cikin ilimin sanin yanayi da kuma halittun ubangiji to idan dai ba da bata lokaci ba idan ba manta ba karatun mu na satin da ya gabata ko kuma muna dai cikin bayani ne na halitta annabi Adamu alaihi salamu da kuma abin da ya faru da shi tun daga lokacin halitta tai har zama ne aljanna har dawa tai nan duniya duka bisa ga tsari na ubangiji annabi Adamu alaihi salamu mun yi bayanin Allah ya umurci mala'iku su mai sajada sun yi sajada sai dai shedan ne kawai ya kiya kamar da muka karanto a cikin suratul baqara inda mai girma da haka Allah ke cewa wa idh qulna lil mala'ikatu isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin lokacin da annabi adamu mala'iku suka gano cewa ya yi su ilimi Allah ya sanar da shi abinda bai sanar she su ba Allah ya tambaye mala'iku kun yarda da abin da nake gaya muku kun ce kun yi duk halitta da zan yi bata ilimin ku sannan bata samun karbuwa gare ni irin ku to yanzu kun tabbatar da wanga yahi ku ilimi tunda dukkan alatu na duniya gabaki daya mun gitta mai su kuma ya muna bayanin su amma ku kun kasa bayanin ko da abu guda sun kace lalle mun tabbata ubangiji sai ubangiji ya ce to koi mai sajada kuwa annabi adamu sajada to fa sajadu sai suka yi sajada gabaki daya illa iblisa face shedan shi kan wastakbar sai ya girman kai fa kafa ba shi sai ya ki wastakbar ya girman kai fa kana min alkafirin sai ya zama a cikin kahirai yace shi kan ba zai yi sajada ga annabi Adamu ba alaihi salamu to an ce daga cikin mala'iku waɗanda suka fara sajada din nan ko kuma kamin mu kai can satin da ya gabata mun yi bayanin darajoji da girman da agga mallan shedan can baya kamin yayi girman kai ga ubangiji to muna cikin wannan bayani lokaci muna halin nasa idan ba manta ba mun yi bayani akan wani hadisi da yazo ta bangaren Ka'abul Ahbar inda yace shedan cinan lela anan ne kana hazinul jannata 40 sanatan ya zamo mai tsaron aljanna 40 alf sanatan shekara 40 shidan na tsaron aljanna wannan mun dan dawo ne bayan don mun karanta shi satin da ya gabata shekara 40 shedan nami shina tsaron aljanna wa ma'al mala'ikatu 80 alf sanatan tare da mala'iku ma mallan shedan yayi tsaron aljanna tare da mala'iku shekara 8000 shekara 8000 80 nake so in ce shekara 80 nake so in ce
shekara 80 wa adhal malaikata kuma shedan yawa malaiku wa azi ma'ana ya zama mallamin su shike musu wa azi kamar yadda malamai ke wa sauran mutane wa azi ya yi musu wa azi 20,000 sanatan shekara 20,000 shedan yana wa malaiku wa azi ashe kaga mallan shedan ba karamin mallami ne ba wanda ya shekara 20,000 duk ilimin malaiku yana yi musu wa azi ai sai a jinjina mai a canda wasayyidul kurubi na sannan mun wadi cewa ya zamo shugaban mala'ikun nan da ake ce ma kurubina nau'i ne na mala'iku mun yi bayanin mala'iku suna da nau'i kamar da mu mutane muke da wato jinsi ko dangi daga cikin mu kamar da na fadi satin da ya gabata akwai turawa akwai yahudawa akwai canawa akwai shishana akwai hausawa ga munan da iri da to haka mala'iku su ma suke to akwai wasu mala'iku nau'in mala'iku da ake cewa kurubina to shedan mallan shedan ya karantar da abin da wasayidul kurubina ya shugabance su 30,000 sanatan shekara 30,000 shekara 30,000 haka ya shugabance su wasayidin rauhani na sannan ya zauna shi a shugaban ramfani ma'ana su ma ramfani wasu nau'i ne daga cikin mala'iku su ma mala'iku ne ana ce musu ramfani da yawa kana ji mutane ramfani wani yana da ramfani to su ma ya shugabance su alfasanatin wato shekara dubu yayi yana shugabancin su wada fa haulul arshi shedan yayi dawafi yana kewaye al arshi arba'atu ashara alfan shekara dubu hudu arba'atu ashara alfasanatin shekara dubu hudu shedan yayi dawafin dakin Allah shekara dubu hudu ma'ana baitul ma'mur akwai wani daki na sama za mu kai ga bayani ne wanda ake cewa baitul ma'mur wanda mala'iku ke kewaya kamar yadda mu muke kewaya ka'aba muna dawafi ga ka'aba su ma baitul ma'mur shi aure dawafin su to shekara 4000 shedan yayi yana kewaya baitul ma'mur wa kana ismuhu fis sama'id dunya abidun sunan shedan sama ta duniya to nan ne karatu mu sai lokaci ya kare muna satin da ya gabata sunan shedan na duniya na sama ta farko wagga sama ana ce mai abidun mai yawan bota shi a sunan shedan ga wagga sama ta farko kamar da muka yi bayani karatu mu da ya gabata mun muku bayanin sammai guda bakwai ne wannan sama da kake gani daga gare ta akwai sama ta biyu kaurin ta ita wagga sama kamar kaurin da nan zuwa can akwai sama ta uku akwai ta hudu akwai ta biyar har zuwa sama bakwai to wagga sama ta farko abinda a sunan shedan ga mala'ikun da a wurin nan abidun mai yawan bauta saboda ibadar da aka shedan wafi saniyatu zahidun sama ta biyu in ka hurci ta farko abinda ake ce ma shedan mallan shedan can zahidun mai gudun al'amura na sabo mai gudun duniya abinda ake ce ma duniya kaskantaccen abu adduna kaskantacce adduniya kaskantatta to duk wani abu na kaskanci shedan na gudu ne duk wani abu na sabon Allah shedan na gudu ne bawan Allah na mai girma wajen ubangiji a can dori wafi salisatu arifun a cikin sama ta uku ana ce mallan shedan arifun masani tunda can kaji ya shekara 4000 yana karantar da mala'iku ana ce mai arifun masani haka ake kira ne duk inda ya je duk sama da ya tega sunan da aka yi mai wafi rabi'atu
wali sama ta hudu ana ce mashi dan wali wato shugaba basaraki wali shugaba basaraki wabil khamisatu attaqi sama ta biyar ana ce mashi dan attaqi mai tsoron ubangiji can abirin mai yawan bauta nan kuma attaqi mai tsananin tsoron ubangiji mai tsananin tsoron ubangiji haka ake ce mashi dan wabil sadisatu khazinun sama ko ta shidda ana ce masa hazinun mai tsaro wato mai tsaron abubuwa na ubangiji yayi tsaron aljanna yayi tsaron wurare da yawa ana ba shi gadi kamar yadda mun kawadi ba yayi tsaron aljanna to suna ce mishi wato hazinun mai tsaro wabis sabi'atu azazilu a sama ta bakwai ana ce masa azazilu to wannan ba larabci ne ba ban san fasarar shi ba sai mun ƙara tambayar malamai amma dai ana kira ne azazilu azazilu amma wa fi lawhil mahfuz iblisa wa huwa ghafilun an aqibati amrihi wal iyaz billahi amma a can cikin lawhil mahfuz abinda an rubuci gare shi kaskantacce kaskantacce wa huwa ghafilun shine wanda zai rafkana an aqibata amrihi daga karshen al'amari ne Allah ka sa mu karshen kwarai iblis kaskantacce shi a suna ne a cikin lawhul mahfuz to dama shi lawhul mahfuz duk abinda ka gani na rubuce to tabbatacce ne abinda ubangiji ya tsara ne zai faru a wannan duniya tamu ko wasu duniyoyi duk dai abinda ka gani lawhul mahfuz to abinda ubangiji ya tsara ne wanda zai zama saboda haka hatta da ranakun da ake haihuwan mu suna nan cikin lawhul mahfuz shiga annabi adamu aljanna yana cikin lawhul mahfuz zama ne aljanna yana cikin lawhul mahfuz dawowa ta nan duniya yana cikin lawhul mahfuz yana cikin lawhul mahfuz saboda haka can lawhul mahfuz ana ce mai iblis wato kaskantacce ajalin kowa yana can komai naka yana can da arzikinka na duniya da shekarun da za ka yi duniya da ruwan da za ka sha duniya kai dan wuta ne ko dan aljanna ne mata nawa za ka aura da nawa za ka haihuwa rashin lahiya nawa za ka yi hasara nawa za ka yi arziki nawa za ka yi duk abin da za ka samu yana nan lawhul mahfuz rubuce shina nan komai namu shina nan hatta da malamai sun ce akwai ma wani launun nuka da aga mutane kamar launun nukan itace wato kamar sansamin itace wasu malamai suka ce akwai ma wata itanya wadda take mai launun nuka daban-daban ma'ana daga cikin yan adam akwai mai launin ja akwai mai launin baki akwai mai launin hori akwai mai launin danyen haki akwai mai launin kore-kore ga sunan dai daban-daban malamai suka ce idan launin ka ya zama dai da nau a cikin lawhul mahfuz to idan muka hadu da kai zan ji ina tsananin son ka kai ma kana tsananin sona ko da yake ba mu taba ganin juna ba bamu taba ganin juna ba amma zan ji ina son ka kai ma kana son saboda mi saboda launin ka ya zama guda da nau a cikin lawhul mahfuz haka kila in launin ka yana ja nau yana baki ko danyen haki zan hadu da kai in gane ka baka taba yin laihin komi ba ba abin da ya hada mu ban taba ganin ka ba amma sai ji kai ni dai wanga mutum ban so ne kuma ba komai malamai sun kace saboda samun bancin launi a cikin lawhul mahfuz shi ka kawo irin haka to komi yana nan cikin lawhul mahfuz duk aqiba tana nan za ka ga mutum yana ta sabon Allah yana ta sabon Allah yana ta sabon Allah yana ta sabon Allah amma a lawhul mahfuz an rubuta cewa shi dan aljanna ne an rubuta dan aljanna ne karshen al'amari ne
sai ga Allah ya gyara abi ne sai ina sai ga shi sai cikin aljanna ko da yake mutuwa sai mutu shiryayye ya mutu mai imani za ga mutun shina tabauta Allah shina tabauta Allah shina tabauta Allah amma alawul mahuzi suna ne mi shaqi mar arziki sai zuwa karshe sai ga ya ba Allah sai talalabiya ta kwashe shi sai ya ba ubangiji sai ya zama komarsa ina makomarsa wuta saboda komi yana nan cikin lawul mahuzi to shine aka ce karshen shedan wato abinda an rubuci gare shi a cikin lawul mahuzi iblis kaskantacce la'ananni kaskantacce la'ananni to wannan mun ba da dan tarihin iblis ne don kar mutane su dauki cewa kamar wani jahili na can dori ko wani wawa na can dori ko wani kaskantacce ne can da a'a a can dori iblis mutumin kirki ne mala'iku suna girmama shi sosai saboda bauta Allah da bin umurnin ubangiji da kuma ilimin da Allah ya bashi an bashi mukammai daban-daban ya rika mukammai daban-daban mallan shedan amma ga karshen sa ya Allah muna roƙonka Allah ka muna karshen kwarai Allah ka muna karshen kwarai to shine shedan ya ce ni kan ba ni ba kami ya ce lalle ba ni shikenan mala'iku su kan sai suka yi sajada awwalu man sajada wanda ya fara yin sajada Jibrilu shine Jibrilu Allah na cewa ku yi sajada ga Annabi Adamu Jibrilu shi ya fara faduwa yawa Annabi Adamu sajada thumma Mika'ilu sannan Mika'ilu bayan Jibrilu yayi sajada sai Mika'ilu shi ko ya fadi yayi sajada thumma Israfilu sannan sai Israfilu shi ma ya fadi yayi sajada Suma Azra'ilu sai Azra'ilu mai diban rayuwa shi ma ya fadi sai ya sajada Suma malaikatul muqarrabun sannan sai mala'iku waɗanda suke makusanta na ga Ubangiji su ko sai sun ka bi mu Azra'ilu suka fadi gaba ɗaya suka yi sajada da sauran mala'iku gabaki ɗaya wa butilifa fi muddati sujud faqila mi'ata sana wa kila 500 sana an yi sabani ga adadin sajadar da mala'iku sun kawa Annabi Adamu alaihi salam an yi sabani a wani kauli an ce sun shekara 100 sune mai sajada shekara su 100 sune mai sajada a wani kauli an ce shekara su 500 sune mai sajada wakila gairu zalika wani kauli kuma an ce sun yi shekara 500 sune mai sajada suna biya umurnin ubangiji to kaji dai dada sai aka wa Annabi Adamu sajada shine idan muka koma a cikin suratul a'raf mai girma dauka Allah yana cewa wala qad halaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba fasajadu illa iblisa lan yakun min as-sajidin Allah yace haqiqa mu muka halicce ku thumma sawwarnakum sannan muka suranta ku inji ubangiji wato ai sawwarnahu muka suranta Annabi Adamu wa amtum fi zahrihi ku kuna cikin tsatson Annabi Adamu Suma kulna lil mala'ikati isjudu li Adama sannan muka ce mala'iku ku yi sajada ga Annabi Adamu alaihi salam sujudu tahiyati bil inhina'i sajada ta gaisuwa fasajadu sun kai sajada illa iblis face shedan abal jinnu shi shedan shine uban aljannu wa kana bainal mala'ikati shedan ya zama tsakanin mala'iku a wani wuri ana ce mai uban aljannu a wani wuri ana ce mai uban shedannu wato uban shedannu su kuma shedannu a cikin aljannu wani nau'i ne na aljannu ko wasu dangi na aljannu waɗanda ba su taba musulunta ba ba a taba samun guda cikin su yin musulunta ba to haka suka kiya
lam yakun min as-sajidin, shi shaydan ya ki kasancewa a cikin masu sajada, ma'ana ya ki sajada. Qala ta'ala, sai Ubangiji ya tambaye shi, ma mana'aka Allah tasjuda iz amartuka, qala ana khayrun minhum, ala khayrun minhu halaqatani min narin wa halaqatahu min din. Da ko dubbala ya ku gaba dai sun kai sajada, sai shaydan ya kiyas. Sai Ubangiji ya ce, ah, to kai shaydan misa ka kiyin sajada a lokacin da na ba ku umurni. Sai ya ce, ah, ni kan ba ni wa Adamu sajada, don me? Don halaqatani min narin wa halaqatahu min din. Ni Ubangiji ka halicce ni da hasken wuta, shi ko Adamu ka yi shi da laka, ya aka cewa yi mai sajada, don haka ni kan ba ni mai sajada. An halicce ni da wuta, shi an halicce shi da laka, yi mai sajada. Shi shaydan yana gani ya yi annabi Adamu daraja, don me? Don shi da wuta an kai shi. To ai laka ta yi wuta daraja, amfanin da ƙasa ka yi laka ka yi, wuta ba ta yi ne. Yau an ka ce ma al'umma a ɗauke muku wuta gaba ɗaya, ko ku a ɗauke ƙasa gaba ɗaya, babu inda kuka shuka, babu inda kuka noma, babu inda kuka duk abubuwan da aka yi ga ƙasa, a bar muku wuta. Muna yarda? Ba mu yarda. Laka gare ta ne ake shuka a samu abinci, gare ta sutura ka hita, suturar jiki wannan gare ta ka hita. In ka ce ya ake cewa sutura ta jiki ga laka ta ka hita, sai a ce maka ai sai an yi ruwan sama a shuka kaɗa da kaftani su hito, wannan kaɗa ɗin ita ce ake ɗiba a yi sutura. In ma ka ce to ai ana tawahi da sufi, sai a ce maka ah, to ai sai an yi ruwan sama, haki ya hito, dabbobi sun ci, sannan su yi sufi, sannan a ɗiba ta a saka tawahi. Ashe kaga duk wani arziki da wani abin amfani da ake samu ga ɗan Adam, ko kuma da ɗan Adam ke samu, duka ga ƙasa ne. Amfanin wuta ɗan kaɗan ne, kashi ɗaya ne bisa ga ɗari na laka. Kashi ɗai bisa ga ɗari na laka. Don haka annabi Adamu alaihi salamu ya yi shaydan daraja, ya yi shi girma. Abinda an ka halicci annabi Adamu alaihi salamu ya yi girma, ya yi daraja bisa ga abinda an ka halicci shaydan. Amma shaydan saboda shina la'ananne, shina ɗebabben albarka, Allah ya halakar da ballan shaydan, la'anahullahu, Allah ya la'amce shi sai ya ce ba shi. Sannan ya mance wanda ya wutar ga, ya yi lakar ga, ya yi Adamu, ya yi shaydan, shi na ya ce ya ba da umarni, ya ce kuma a wa Adamu sajada. Duk ya manta da wannan, don haka ya kiya. Ƙala fahbid minha huma yakunu laka an tatakabbara fiha, fala yakunu laka an tatakabbara fiha fakharuj innaka min as-sagirin. Sai mai girma da haka Allah ya ce, to mallan shaydan kai girman kai, kai rashin mutunci, don haka ka hita da cikin aljanna. Mai hali irin naka baya zama a cikin aljanna. Duk wanda ka gani a cikin aljanna mai wa Allah biyayya ne, ko kuma a'a, sauko da sama. A wata ruwaya, sauko da sama, mai girman kai mutakabbiri irin ka shaydan mara mutunci, baya cincinta gare shi ya zauna a cikin mala'ikuna bayan Allah. Don haka sauko, na fitar da kai daga cikin aljanna, ko na fitar da kai waton daga samata. Innaka min as-sagirin, kana daga cikin ƙasƙantattu, kai shaydan kana daga cikin ƙasƙantattu. Ƙala, sai shaydan ya ce, anzurni ila yawmul yub'asun, ya Allah akhirni, Allah ka jirkinta mini, na yadda zan hita cikin aljanna ko zan sauko da sama, amma Allah ka jirkinta min ila yawmul yub'asun,
har zuwa bushin kaho na farko, wasu malamai sun kace bushin kaho na biyu. Allah kada ka kashe ni. Allah ce na yi ma. Don haka shine sakaga shedanno aljannu ba sa mutuwa. Sai ayi bushin kaho na farko. Ba su mutuwa. Allah ya ce na yi ma. To bayan Allah ya yi mai alƙawali ƙala, Ubangiji ya ce innaka laminal munzirin. Kana cikin waɗannan jirgin, na jirkinta ma shedan. Ila yawmil ma'lum, har zuwa ga wani yini sananne. Ayi waqatu na fahatil ula, shine lokacin busa ƙaho na farko. Na jirkinta ma har zuwa lokacin busa ƙaho na farko. Ƙala. Sai shedan ya ce, "Hobi ma aghawaitani la'aqudanna lahum siratal mustaqim." Ni ko tun da ka jirkinta mini Ubangiji, to Allah ya riga alƙawali. Inna Allaha la yahluhu al-mi'ad. Allah bai saba alƙawali. Shi da yace to tun da ni samu kai alƙawali ka jirkinta min. Ni ko saboda basso hulma a gawaitani, saboda halakar ce ne da aka yi. Ai bi igiwa ika da halakar suwa kali gare ni ya Allah. La'aqudanna lahum. Wallahi zan taushe siratal mustaqim, hanyar ka wadda daidaitatta ga ƴan Adamu. Zan taushe hanyar ka wadda daidaitatta, wato in hana su yi maka ibadar da ake son yi ma, in hana su gode ma, idan ka yi musu ni'ima su kahirce maka. Ni ko tun da babansu Annabi Adamu shi as-sanadiyya, duk ƴan Adamu da zai haihuwa shi ko, ni ko sai na halakashe su, mahi yawansu duka sai na kai su wuta. Sai na kada su cikin azabar Allah tun da na halaka saboda ubansu. Don haka zan taushe musu, zan taushe su ga siratal mustaqim, ay tariqil haqqi, zan taushe su daga hanya ta gaskiya. Aw tariqi al muwassil ilayka, ko in taushe su ga hanya wadda ke sadarwa zuwa gare ka. Summa la'atiyannahum min bayna aydihin wa min halfihin wa an aymanihin wa an shimailihim. Duka inji shedan. Walan tajida akasarahum shakirin. Shedan yace summa la'atiyannahum, sanan zan zo musu. Min bayna aydihim, nan gabansu. To da yake a nemi ishara lokaci yayi, da kuma wannan wuri za mu tsayawa sai gaba in Allah ya kai mu. Don haka muna roƙon Allah madaukakin sarki, abinda muka karanta daidai cikin karatun ga Allah, ka ba mu lada tai, Allah ka sa zama sanadin tsira gare mu, wanda muka yi kuskure ko muka fashe dashi ba daidai ba, ko muka fasara ba daidai ba, ko mantuwa ko hadawul lisani. Muna roƙon ya Allah ka gafarta muna. Ya Allah ka yi albarka ga wannan gidan talabijin Equity TV da ma'aikatansu. Ya Allah ka biya musu buƙatocinsu. Ya Allah ka ɗaukaka wannan gidan talabijin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.